assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu ala nabiyyi karim. So wannan sako ne za a aika cikin gaggawa a bisa wani ibtila'i da ya faru, wato wani ibtila'i da ya afka mana, wato ni ɗan uwa musulmi, kuma yana ƙara jajantawa ga duk ɗan uwa musulmi ga abinda wata baiwar Allah ta jawo mana na ɓatanci da shugabanmu fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan baiwar Allah ta jawo an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni dai kiran da zan yi a gare ki, ke wannan baiwar Allah, in dai zaki ji wannan sako nawa, gaskiya ki ji tsoron Allah, saboda ba tun yau ba kika fara kike jawo mana masifu wanda kina shiga ta banza, wanda gaba ɗaya al'adar ki ta fita daga al'adar ɗan musulmi. To bai kamata ba gaskiya wani musulmi wannan al'ada, wannan ɗabi'u da kika ɗauka na shigar banza ƙaraici, da tsakani da Allah ba al'ada ce ta ɗan musulmi, kuma kina ikirarin cewa ke musulma ce sosai. To duk wani musulmi na kirki ba zai rika wannan shigar da kike yi ba, haka zalika kuma wannan abubuwan da kike yi a matsayin ki na mai kiran kanki musulma bai kamata a ce kina yi ba. Haka zalika kuma wannan abu da ya faru, tsakani da Allah ina mai jajantawa duk wani musulmi, abun jajantawa ne a gare mu. Bayan ibtila'in da yake faruwa a bangaren kasar Faransa, kowa ya sani, wanda yake bibiyar social media da sauransu, abinda zanen batancin da ake yi ga annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ita ma kuma wannan baiwar Allah mahaukaciya ta zo tana nema ko ta ƙara jawo mana wani abin da zai ƙara zama illa a gare mu ba musulmi. Allah ya kiyaye. Allah, tarin da aka samu jiya ina ganin gocewa ya bar